Ku shiga abu uku nishaɗi, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ke ƙawata wannan bikin sunan shi in baka yi ba ni wuri. Dole ne mu fito mu shana a wannan bikin. In ma kin san baki da telan ki ba, to wallahi ki zo tun da wuri a canza. Saboda ba zai yi ki fita a gurin bikin nan a ganki ke ce fa amarya. Dole na ki dinkin ya fi na kowace kyau. Abokina kai burin ba to ya ne wayan tsa irin ka angunci to kwana nawa shikenan yanzu kai aure ka yau da gobe ai kaman na kai ba ka zo na ba ka ce gobe ka ce waccan to ni gashi nan na kwanan da za ku fita kake ta faɗa ai wai yanzu ka gama anguncewa lafiya wallahi tun da za ka kawo shi tun da aka kawo shi ma ko buɗe shi ban ba su kuma suka dawo da shi na ɗakin buɗe mu wanda suka zuba a ciki me haka wannan buba ce ba kuma habarin sun yi kyau ki ga breastfeed din ka wanda sun fita. oh my god sun yi kyau ba rashin mutunci ba ne za a kawo ma wannan kayan jimma tun daga farko na gane cewa ba abun arziki za a wannan auren ba sai da na gaya mishi kada ya sake ya kai mu kowa dinki na ya bani kai wa kafu Dubai yaki ya je ya kai dinki to akan wayannan kayan zan iya fasa auren nan na rantse da girman Allah kawata in na dan wayannan kayan kada Allah ya kai na anjima kana kirbe mun baki bana son jin wannan magana saboda me zai kama sai da muka yi da shi ya bani kai dinki da kaina ya ce a'a to ya kai da kanshi kuma wallahi ya jawo wa kanshi masifar da ba zai iya tare ta ba zan yi dan amfani da wayannan kayan ba in ba zai siyo wasu sababbin kaya kai wa kafu Dubai ba sai dai ya kwashi akwatunan shi fito wallahi wannan auren bai wasa ba sunan shi rest in peace dan bazan ba Jibi wannan stonework ne fa. to da Allah ayya masa me haka wannan abu ba kin gani haka wannan breastcoat din ba na tsofi ne old model ne umma ba ta hakuri ba tai na zan ba ta hakuri ya za a yin bari kawata ta sa waɗannan matattun kaya dan ni akan dinki sai ki kira shi a waya ki ga mishi gaskiya ina abin ina kai a wannan fa ina jin shawo ina so a cire mun wanka yanda ya kamata Allah ina ga ya maka ka san adabai ne aika ake mai yin nan dinki adabai ka dinga shi ce ma kan wata mace to da maka ji ko bai ne ka daga kawai ya Bashir ya san kullum ku kai ne ka ce ba su mata ba sai kuka take tsin da tana ta fada kuka kuma abokin lafiya kuwa Alama yau ke ce a gidan nan. Wallahi ne ce ya gida ya shirye-shiryen biki. Alhamdulillah wallahi. Ni za ka kawo wa'annan kayan? Me kake nufi? Ni za ka kawo wa'annan kayan ka ce wai isa kan ranar biki na ni? Allah ya sauwaƙe wallahi. Sai da na gaya maka ka kai ma kowane tele ya dinka min kaya na ka bani ina da kamu da bai zai min dinkin da zan fita kowa ya gani ya sha'awa. Saka wa'annan kayan. Da suka yi a wurin ka ba me yasa sai da na gaya maka ka zo mu je wurin kafin zan zuwa saboda ne na rantse maka da Allah akan wayannan kayan zan yi hakura da wurin ba zan saka wayannan kayan wurin ba ku je ku wallahi wallahi kai mun dubai ne ake wani to wanda ya dinka maka alwai ne to da ni ka ku dubai a garin nan ha wannan da Allah ne ka dauke min kayan ma bana saka kai ka duba tsakani da Allah a ce wannan breastcoat ka duba tun zamanin kakanni ake irin wannan duba Bibi. Shi kan shi da ya san ba da kyau shi ma ba zai gani ni sha'awa. Shi ne ai. Kana kallon irin dunkunan da nake sawa. Shi ka ku kowa sani nawa nake kai kake biya kudin dinki ai. Sai ka bashi ka ce wani ka je ka je gaba da ni ina da gaba da kai. Kana nan ba za ka je wani shi ba sai dai ba sa ba. Kowa ya kama gaban shi babu dole aure da ba sa ka ta ki bar magana ya hakuri. Tunda abin ya zama shi ya tashi. Sami na. To kwashi akwatin ka da su. One fashion, dinkin maza, dinkin mata. One fashion, one fashion, dinkin maza, dinkin mata. One fashion, mata ku fito da hanzari ga sha tambaya in kun kafa
fito ku kalli damar ku waiwaya. Tsafta ta jikin ku tafi kaunar gangariya. A gurin safuwan tunda ya zagaye duniya. Mata ku taho ku zaɓi haske sha tambaya. Safuwan fashion Kaduna. Safuwan fashion. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ya kike? Lafiya. Ya Bashir. A ce dan bi mu gaskiya. Gaskiya kya ce a basa aure. Ba na ga maka. Haka shagon safon ne yake. Aha. Ba na ga maka ba da na zo. Gaskiya. Kaka. Gaskiya wannan shagon lallai. Ya suke da wanda kaje? A'a lallai ka fi Dubai. Aha. Ne gaskiya gaskiya. maka. Wannan magauci? Shi. Ai wow. Tarinta. Babu ruwanka da matsala ko mata aure za su saka ta fita. Kwarai da gaske. Gaskiya ta yi kyau. Allah ya biyo biki. Ka kwaso mun wasu dinki kamar ina hai. Mu ƙarasa ofis ne. Ajalebi. Na gaskiya. Ya kaya na zo in nuna musu su gani. Saboda wasu yan da ke kaga. A da Allah ku ya aure ku Kaga jakunkuna ne. Kagan su? Kaga wasu rigan da na gaya maka da kuka sa kana wani Dubai da kafin Dubai. Kwarai da gaske. A ni ba na ga zai. Kai sabon din nan balai. Kai! Ga wata gawa. Wow! Ya yi kyau sosai. Gaskiya, Safwan babban tela ne. Ga a can fa. Gaskiya. Ka gan su? Wallahi yana to amma na gaya maka kana ka ki yadda da abin da nake gaya maka yanzu Amma gaskiya. Bara ku duba jakunkuna bane? Gaisa ya cuce. Gaisa ya cuce Shi ya kai ni Dubai din nan. Wani lalle akwai wani telan mata a can kai. Kai. Shi fa designer ne gaba ɗaya kayansa ba. Ya amsa. A'a. To yanzu ina shi mai gidan na kuke. Okay to, bismillah ku zauna a nan dan sai in shiga ne mu. To shike. Zauna biyu. Hello? Hajiya ina gajiya? Okay. Na ga alatin ba matsala. Sai kin aiko kayan ki yayi ready tuntuni. Sai kin aiko ba matsala na gode sosai. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ana magana da kai. Okay. To ba matsala sai. Sobe. Hajiya Umma. Barka da zuwa. Yawa. Sannan ku da zuwa. Ina gajiya. Lafiya kalawai. Ya gida. Lafiya. Ya very son wa alaikum. Wannan kai ne malam Safa. Wallahi ni. Eh malam aure da kuma mutuwa akan dinkin ka. Aga ne ba sa aure da dinkin ka. Dama na gaya mai tun kafin ya je Dubai ya siya mun kana ce ba na bukatar macen naka na ke bukata. Ya yi mun musu ya yi har muka zo muka samu matsala na ce to in dai ba za a siya mun kayan aure a gunka ba to zan iya haƙura. Ba auren magana ta Allah kenan saboda ni amarya ina so in fito kowa ya sha'awa ta amma kayan da so ba zan iya sa su shi ne yanzu muka zo ya magana ka san dama already na dan fara mai magana akan akwatuna suna da akwatuna da mai maka magana. Suna da ƙasa. To kayan ba. Za ku iya zuwa duk kudu duba sai ki selectin sai ka duba yanzu Wani ko a wajen duk abin da kuke son ku yi ba misali shi ne wanda sai ku yi sai mu ta tsaba ko kana da POS ya akwai POS duk akwai a wajen ta in kuka ma duk za ta caji na ku sai ku ba sai ku Za ka iya gane babu ne. samu isi ya matsala ya Safuwan fashion Kaduna. Safuwan fashion Kaduna. Safuwan fashion Kaduna. Dinkin matan ka zo ka ga damar ka. Dinki na maza kyan jiki hasken ka. Gari dimet ko ka kawo a ɗinka. In ka kawo a ganka ai maka barka. Takalmin maza siya ka ɗauka. Takalmin mata daidai sha'aninka.